zuciyarka da take bugawa, ai duk abin da kake yana yiwuwa ne da bugawar zuciyar. Idan mota ce ba za ta tuku ba in zuciyar ta tsaya, idan mashin ne ba zai tuku ba in ta tsaya, in bacci ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya, in noma ne ba zai yiwu ba in zuciyar ta tsaya, kasuwa da aikin ofis ko sana'a ba zai yiwu ba in ta tsaya. So ka je ka tsaya ka kalli zuciya da aikin zuciya, a ce wannan aiki da take yi a gangan jikinka a mata albashi, a mata albashi. Jama'a mun fahimta? Zuciyarka aikin da take yi a yi mata albashi, abinda koda take yi da tace-tacenta duka a zauna ita ma kodar a mata albashi, hantarka a yi mata albashi, huhunka a yi mishi albashi, bladanka a yi mishi albashi, duka a yi albashi, a hada albashi. Sai a ce ana biyan ka miliyan 1 a kowane wata, an da ke hancinka ko ba da ke hancinka ba, an da ke hancinka, domin aikin da suke yi wallahi ya fi karfin wannan. To idan ka tattara dukkan waɗannan ni'imomi sai ka je ka karar da shi a jikin albashin 100 ko 200 kuma baka yi addini ba, to kai